الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله كبام حقوق، الله كسام يوم الله كبام دغنا، الله كساسني على ubangiji ka sako mana alherin da yafi wanda ka karba a hannunmu. Ya ubangijin rahama, jagoran mu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ka kara daga darajar shi, Allah ka bunƙasa shi, Allah ka daraja shi, Allah kare shi daga sharrin makiya, Allah kare shi daga sharrin makiya, Allah kare shi daga fitina babba da karama. Allah ka taimake shi, ya ubangiji jagoran mu ka bashi koshin lafiya da ingantaccen rayuwa. Ya rabbul arshil azim, ka dube mu dukkan mu, Allah ka kawo mana babban gari, Allah ka sa mu shiga babban rabon da za mu bari ciki. Allah ka taimake mu, Allah ka ɗaukaka jami'a, Allah ka taimake mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.